bar ni da ke farar diya mai alkunya, mai ado na tufa kama da matan Saudiya. Sannu fara 'yar gata mai kyau da fuska gata, kin fi dubin 'yan mata a san kini ne rata. Komai kike so zan baki, gida da mota na baki, sautin kalaman kina aiki akan kini zan yi birki. Na san kina da farar aniya, kina yawan sani a hanya, na ki fara mai tarbiya, a san kini na dauniya.